akwai wanda kwata-kwata ba su samu sun kaman tarbiyyantar da kansu ko kuma sun ɗabi'antu da irin abubuwa ba da ake buƙata yayin neman scholarship, sai su ga kamar abin bai zai taɓa yiwuwa ba. To wannan magana ina yi ne ga musamman matasa waɗanda shekarunsu mai yiwuwa yayi ƙaranci ma sosai. Duk abubuwan da nake bayani a kansu ko kuma abubuwa da nake zuwa kwatsam kawai in ce su ne buƙatun da scholarship suke da shi, wanda wasun kuma in suka duba kansu sai su ga cewa ina ko kaɗan ba su zo ma kusa da samar da irin waɗannan cika-cikan ba. Misali yanzu kamar wanda yake shekara 20, 21 ko 22, har yanzu kana da lokaci, a cikin shekara ɗaya ko shekara biyu za ka iya sauyawa sosai, za ka iya gina kanka sosai a cikin shekara biyu. Daga cikin abubuwan da za ka iya ka gina kanka a cikin 'yan shekaru biyu shine ka zama mutum wanda yake ta ƙoƙarin ya samu ƙwarewa a wani abu. Ka zama mutum wanda yake yawan yin rubutu, kana son ɗaukan note, kana son ɗaukan ɗan kamar ɗan rubutu, duk abin da ka ɗan ji ka ɗan samu wani ɗan takardanka wanda kake rubutawa kake tarawa, kuma wataran kake ɗan ƙara duba su, domin rubutu yana da tasiri wajen zaman abu a cikin tunaninka da kuma ɗaukansa da muhimmanci da kuma jajircewa a kansa. Ya zama kuma kana da abin da ake cewa mai ɗaura ka kan hanya ko kuma mentor, wanda duk wani abun kana yi za ku na ɗan shawari da shi, kuma in ka zo zaɓa ka duba wanda ka yaba da ɗabi'unsa da kuma aƙidunsa da kuma ƙwarewansa da buɗewan idonsa da fahimtarsa akan abubuwan da ya shafi duniya, ta yanda zai dinga gaya maka abubuwan da za ka yi da kuma abubuwan da yake ganin cewa an kai za ka iya kaiwa gaci, da kuma abubuwan da yake ganin kamar mai yiwuwa za ka ɓata lokacinka ne. Idan ka ci gaba da aikata irin waɗannan abubuwa, ka ci gaba da bin abubuwa a hankali kana ta gina kanka nan, za ka sha mamaki yadda rayuwanka zai sauya a cikin shekaru biyu. Abin da ake cewa kaman ci gaba na sannu ko kuma incremental development ko kuma incremental change ko kuma sauyi na sannu shine wannan.